Mai sauraro Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na ruɗin zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda abin haushi bata samu Anty Suwaiba ba ma da alama ta yi tafiyarta, ga marin da Kausar ta yi mata don baƙin ciki kuma ga riƙo hannunta sun fita. Wayarta ce ta yi ringin, tana dubawa ta ga Hajja ta ma manta ta kira ta. Kukan menene kike yi Nafisa? Wani abin ya faru ne? Hajja Kausar ce ta mare ni kuma bai yi komai ba. Kin ji yadda take zagi na? Hajja namiji munafiki ne. Baki taɓa kira na kin yi min irin wannan lafazin akan mijinki ba Nafisa. Wanda ya nuna tabbas wani abin ya faru. Walau wata ta ziyarce ki ko kuma kin koma shaye-shaye. Wallahi bana shan komai, na daina har abada. To wace ce ta zo gidanki? Hajja Anty Suwaiba ce. Ba sai kin gaya min abin da ta ce ba. Ina so ki sani ba kowane ɗan uwanka ne mai maka dariya ba, masoyinka ba mai maka dariya a zahiri kuma a zuciya ya so ka ba. Wani lokacin idan suka ganka kana cikin bala'i, wasu kuma da zaran ka samu waraka sai su zama maƙiyanka ta kowane fuska. Ba kowace fuska bane mai dariyar masoyi. Kada ki ga Suwaiba wai ƴar uwarki ce, ƙannan mahaifiyarki ne. Wallahi kada kuma ki yi mamakin ganin su suna ƙoƙarin cutar da ke. Ki auna maganganuna akan mizani, ki duba ki ga yadda kika aikata, wata fa'ida kika samu. Ina so ki samu kowane aure yana da ƙalubale. Nafisa, ki gode Allah da ya baki miji nagari wanda yake kula da cinki da suturarki, sannan yana girmama iyayenki yana kuma kula da ke. Wannan ba ƙaramin ni'ima bane ba Nafisa. Duba da abubuwan da kika aikata a baya, hakan bai nuna miki Allah ya yafe miki. Allah yana yafe laifin bawa. Babu wata mace mara kissa wacce za ta kasance sama a zuciyar mijinta. Ita zuciya tana tafiya ne da kyautatawa. Babu kuma mace mara kissa da gidanta zai zama yadda take so. Bari na miki misali da kaina. Mijina mata uku ya auro, amma kowacce ta zo sai ta tafi ta bar ni da shi, kuma sai da ta kasance a ƙarƙashina. Dan duk wata mace da mijinta ya auro mu, to ina mai tabbatar miki ina taya shi son ta ne. Ina nuna masa ai ƴar uwata ce, duk da baƙin kishin da ke damuna da kuma zafi da zuciyata take yi. Kina ganin ɗa ɗaya na haifa, wato mahaifinki, amma sai da na samu yara kusan 10 ta ƙarƙashin mijina. Sai da yaran kishiyoyi ya kasance ko abu za su yi sai an yi shawara da su, saboda na riƙe su zuciya ɗaya. Ke iyayensu ma ƙarya suke su zo su ce soyayyar ta ƙarya ce, don duk abin da naga zai amfani su ni ce gaba gurin ganin mahaifinsu ya yi musu. Da wannan ƙaunar da nake yi wa matansa da yaransa, sai ya zama na duk duniya babu macen da yake so sai ni. Ke hatta ƙannensa ban taɓa hana shi musu buƙatunsu ba, dan sai na shigar da tawa buƙatar. Duk masifar kishi na ban taɓa hayagaga da ita gabansa ba, amma idan baya nan sai mu yi kamar mu kashe juna. Amma a gabansa ko yanka ni zaki ko yaransa ban tofa miki. Ina dai ganin Auwal duk shekarar irin yadda yake faranta min saboda irin ƙaunar da na nuna musu a rayuwarsu. To shi zaman kishi kissa ne cikinsa da danna zuciya. Yanzu maza yana dawowa, ina so ki je ki ba shi haƙuri. Duk da ita ta mare ki, ce masa laifinki ne. To ni na tabbatar miki zai sa ta baki haƙuri, kuma za ki ƙara girma cikin ransa. Ina so ki fi ƙarfin kowa da baki, sannan ki yi aikace. Ba a taɓa samun soyayyar namiji da hauka ko kuma zage-zage daga ƙarshe kimar ki ta zube. Sannan ki kira shi, ki lallaɓa maraicinki Nafisa, tunda Allah yana son ki a yadda kike, ya gama miki komai. Sai dai ki yi ta godiya ga Rabbil Alamina. Sannan ki sani ba a tutiya da soyayyar namiji. Ba a yi kowace mace da take da mijin take son ta. Babu namijin da zai auri mace baya son ta. Ba zan ce miki rabu da Suwaiba ba, amma ina so ki ƙarfi ki tsare aurenki, dan nima kin ga dai girma yana ta ƙaruwa. Yau Inna da Laila gidan Surayya suka yi ni. Laila ma ta ce ita can za ta kwana, haka Inna ta dawo ta barta. Suna cikin hira da Fa'iza bayan ta yi mata gaisuwa, babanta ta ce ƙawata auren nan fa ya karɓe ki. Kai Kausar me kika gani? Ni Kausar me kika ga na ƙara? Kin yi kyau ƙawata. Ni ina nan wallahi na gaji da auren gaba ɗaya. Wadan Allah Nafisa ce ta gagare ki ko kuma mijin? Wallahi kin ban haushi ma, ke da kike da abin da namiji
zai zuzuce a kanki. Matsalar ki ɗaya in gaya miki baki iya magana ba Kausar. Kin san tun muna school ina gaya miki ki gyara kalamanki dan wallahi duk yadda za a yi ki dinga kulawa da shi. Yanzu tunda kika zo kin yi masa ya ƙarasa kin yi masa ya ƙarasa kasuwa. Kallon ta Fa'iza take cikin ranta tana faɗin ke baki san ma muna da yarjejeniya bane, amma a fili sai ta ce a'a yi masa ki kira sa to bari na zuba miki abinci. Kausar ce ta ɗauko wayar ta danna lambar Ahmad. Bugu biyu ya ce hello my Kalbi. Kausar ce ta ce ba Kalbi ba ce Kausar ce. Cikin wata kasalalliyar murya ya ƙara faɗin my sweetheart, wai ba ka gane lambar ta bane sai wasu sunaye kake gaya min. Kausar ce. Ahmad ne ya dariya ya ce au Kausar ce, ashe na zata mai Kalbi ce my baby. Malam ba ita bace. To ya aka yi madam Kausar? Gaba ɗaya sai ta ji maganar babu daɗi, sai kawai ta ce ba komai, ko kina buƙatar kuɗi ne ko kuma direba ɗin ya dawo da ke yanzu. No, kawai sai ta katse wayar, idanta da suka sauka kan Fa'iza da ke dariya akan kujera. Ƙawata wallahi ƙauyancin nan naki ba zai bari ba. Wannan wani irin zama kuke yi? Haba Kausar, banda da ya ce miki Kalbi ki ce masa Hayati. Wallahi sai wani ya zata ba ki je school ba. Haba dan Allah, yanzu a gaban kishiyar ta kike wannan shirmen? Ba na son wulakanci Fa'iza, wallahi zan tashi na tafi. Ke kina auren wanda kike so ne fa, ni fa ɗaurin aure na ji fa. Fa'iza duk yadda zan kwatanta miki ba na son Ahmad wallahi ba ki ganewa. Kausar dole na gaya miki gaskiya, ban ga aibin Ahmad ba kuma na san wallahi yana son ki. Kawai yadda kike masa ne yasa yake bin ki a haka. In Allah ki bashi dama ko kaɗan ne ƙawata. Dan Allah ki bar maganar nan, ni dai kar ki zo nan gaba kina yar murya kina faɗa in taimaka miki dan wallahi na san kina son Ahmad. Wannan jin haushin nasa da kike yi baki san soyayya bace. Tsaki Kausar ta yi ta ce ai sai ki ta yi dan ban ga abin so a jikinsa ba. Su Hajiya Kausar manya, Allah dai ya sa ki zurma kaɗan. Banza ta yi mata ba tare da ta kula maganar ta ba. Abokina dariya me kake yi tun ɗazu? Wallahi Muhammad yarinyar nan Kausar kamar mai aljanu fa. Ta hana ni zaman lafiya, yanzu haka ta jawo min yarjejeniya akan za ta yi min biyayya ni kuma zan yi wa baba magana mu rabu. Haba abokina, da hankalinka za ka biye mata? Muhammad na rasa yadda zan yi, ta hana ni zaman lafiya. Jiya fa Nafisa ta mara, wallahi na rasa yadda zan mata. A dama ina yi mata hukunci, yanzu ko hannunta taɓa sai in ji na kasa. Ina tsoro in saki jiki da ita ta zo ta illata ni, na kasa fahimtar kanta. Ahmad, ka koya mata son ka a cikin sati ɗaya abokina. Ka siya zuciyarta da kyautatawa da soyayya mutum ba sai na yi long bayani ba, ka gane ai. Muhammad, ina tsoron yin hakan kuma ta zo ta ce mu rabu. Haba abokina, wallahi sai ta fi Nafisa son ka, muna nan dai. Yau Alhaji Bandar zai dawo, ba ƙaramin gyara suka ci ba, inda kaka Fulani ta yi gida ita Laila da 19 da arziki daga mai martaba da Fulani Fatima. Ba ƙaramin gyara Surayya ta yi ba, dan jin da take yi fiye da sanda take amarya. Saukowa da za su yi suka tarar da twins da Habiba zaune, sai Alhaji Bandar da ke magana da wani mutumi. Habiba ce ta kalle ta, har ga Allah tana ƙoƙarin danna kishinta, amma anya za ta iya wannan karan. Kayan da Surayya ta saka sai da ta ƙara kalla dan kyau, ga wani light makeup da ta yi. Yaran ma ta saka musu sababbin kaya. Habiba dai share ta yi, sai Surayya ce ta ce mom twins tun safe ba mu ji ku ba, Allah ya sa lafiya. Ina ta hidimar mijina shi yasa. Mamaki ne ya kama Surayya, dan in dai za a yi adalci a ɗakin ta yake, amma saboda kada ta bata kofar rigima sai ta ce to sannu. Alhaji Bandar ne ya kalle ta, ya ji wata nutsuwa, ƙarasowa ta yi ta gaishe shi. Ka yi haƙuri yaron ka ke ta rigima, bai bani na shirya na zo na tarbi babansa ba. Murmushi ya ce an yi miki, ranka ya daɗe, ka tashi mu je ka yi wanka ka ci abinci, cewar Habiba. Surayya ce ta ji kamar ta yi kuka, Allah ya sani ta kashe kuɗi wurin girkuna, yanzu sai dai ta bayar. Ranka ya daɗe, bari mu je mu kwanta, mun barka ka huta. Bai ce mata komai ba har ta ja hannun wani da suka wuce kofar da za ta sada ta da fat ɗinta. Twins ma suka yi masa sai da safe. Kallon Habiba ta yayi ya ce kin yi kyau diya, dan Allah ka tashi
ko tausa ne maka, amma kina da masaniya kwana na 10 a ɗakin ki nayi tafiya ko? Auna manta kenan girkin ta ne. To ranka ya daɗe, ai na ga duk abu ɗaya ne. Kada ki sa na fara rashin adalci tsakanin ku. Bari na je na huta, gobe za mu shiga gidan sarki. Ji ta yi kamar ta zuba mata dalma. Cikin sanyin murya ta ce babu ta inda kishiya ta yi wallahi. Jin karar shigowa ya sa da saurin goge hawayenta. Yana kallon ta ki juyowa, ya lura da kuka take yi. Ta bayan ta ya rungumo ta yana sauke ajiyar zuciya. Menene na kukan? Ba za ki iya kwatar mijinki ba, ko kuma ba kya misin ɗina? Wata rigimar ba ta da amfani mijina. Ta faɗa maka adadin misin ɗinka da na yi? Wallahi ba zai faɗi a bakina ba, sai dai a aikace. Ba na so daga dawowarka mu fara raba hali. Na san kai sarkin adalci ne za ka yi mana. Ƙara rungume ta yana faɗin Allah ya miki albarka Surayya. Murmushi ta jiyo tana kallon sa. Ranka ya daɗe, mu je ina cika maka cikinka. Ba abinci nake bukata ba matata, kulawarki nake so. Mu je a yi min wanka kada yaro na ya farka daga bacci. Tun a cikin banɗaki suka fara canza salo sosai, suka nuna wa juna yadda suka yi kewar juna. Arif ne ke wasa da mukullin Kausar yana ta mama daga shi ta yi ta yi masa wasa. Allah ya maka albarka yaro na, ya kula min da kai. Moi, I love you. Kausar, wancan kuskus din na wane ne? Inna nashi ne. Yanzu Kausar Ahmad kika yi wa wannan damammen kuskus din? Ba ki ga yadda matarsa ke tsara girki ba? To ba ma wannan ba, wane ne zai kai masa? Miƙewa ta ce bari na kai masa inna. Kina warin gumi a haka za ki kai masa? Anya Kausar, anya kuwa? Ni fa bana wari inna. Kuma me kika masa? Miƙa masa kawai zan yi na dawo. Murmushi kawai inna ta yi, bata ce mata komai ba. Tunda ta fito har ta shiga gate din gidan babu kowa sai mai gadi. Kai tsaye ta shiga falonsa. Yana zaune da alama NBC2 yake kalla. Hannunta ya kalla. Plate ne aka rufe shi da wani plate din sai cokali a ciki. Mamaki ne ya kama shiga abincin da kace nayi. Kallon ta yargaje ɗaya, idanta na ta haɗa kwantsama da alamu bata kula shi ta goge ba. A hankali ya ja dogon tsaki sannan ya ce aje abincin, na gode. Nafisa ce ta ɗauko sallama, tana cikin wata doguwar riga mai santsi. Tana shigowa gurin ya kurme da kamshi mai daɗi. A hankali Ahmad ya sauke ajiyar zuciya, hannun ɗauke da 2 basket. Baby baka kira ni ba shine zaka zauna da yunwa dan Allah? Nan ta shiga jera abinci tana murmushi. Kallon plate din ta bude ta ga damammen kuskus ta ce baby wannan fa ko na sadaka aka aiko maka? Cikin sanyin murya yace please baby I'm hungry, ki zuba min. Kausar ce tace zan iya tafiya? Kayar baki baki saka turare bane ba zaki zo min sai ka ce an koro ki? Ya ƙara maimaita maganar. Hararsa tace ai inna ce ta koro ni, da ban zo ba. Yana sauraron ta bai ce komai ba. Hannafisa ta karaso kusa da shi tace baby bari na baka. Miƙewa tsaye yace baby ki gaya mata abincin da nake so, sannan ki gaya mata bana son kazanta. Nafisa ce ta kalle sa da mamaki, duk da Kausar duk wani irin, but ai ko ita Kausar bata gaya masa kamshi da gayu. Baby you are just playing. Sister zauna na zuba miki abinci please. Ko kallon ta Kausar bata yi ba, ta juya ta fita. Har ta kai kofa Ahmad ya ce koma ki zauna. Kallon sa ya zuciya ta kamar ta fito. Nafisa ma sai da ta jawo shi, nuna damuwarsa da yayi, dan haka sai ta ƙara samun guri ta bararraje. Ahmad yana saukowa daga sama ya dauki abincin din Nafisan ya zuba ya fara ci. Duk cikin su babu wacce tace uffan. Nafisa ce ma daga baya tace baby banda na ce na baka. Kallon ta yayi bai ce komai ba. Kausar kuwa idan ta har ya kada saboda bacin rai. Sai da ya gaya mata sannan ya kalli kowannen su. Babu wadda za ta sa na zama munafiki. Wallahi azum na gaya muku kowacce ina son ta ina kuma ƙaunarta. Maganan wa na fi so babu shi a zaman mu. Idan kun ga dama ku haɗa kanku, idan ba ku ga dama ba ku yi yadda ya muku daidai. Wallahi ko da wasa na ji wata tana zagin wata sai na yi matukar ɓata mata. Ke Kausar ki sani ban lamunci ɗaukan duka ko mari ba. Ki girmama ta, kada kuma ki ƙara marinta. Ke kuma Nafisa ko da wasa na ƙara jin kalmar so ko ƙauna ta ɓatanci wallahi al'azim sai na ɓata miki. Kausar ba ta haƙuri. Kallonsa Kausar ta yi, idanta na hawaye har za ta yi banza sai ta ce ta tuna yarjejeniyarsu. A hankali ta ce ki yi haƙuri. Taraf Nafisa ta karɓa tana faɗin ki yi haƙuri dan Allah sister. Na san ni ce wata ta fara tsokanar ki. Da ban bi ki ba da hakan bai faru ba. Baby insha Allah ba za mu kuma ba, kai haƙuri kai ma. Kausar gaba ɗaya baki ta saki
Wai wannan wace irin yarinya ce, ya Allah, ta faɗa cikin ranta. Murmushi Ahmad yana kallon Kausar dan ya tabbatar maganar Nafisa ta taɓa ta. Magana ta gaba da zan yi muku shine gobe Kausar za ta tare a ɓangarenta, don haka ina da nawa tsarin. Kowacce za ta yi girkinta, sannan kowaccen ku zan mata kwana biyu. Idan na dawo da magariba kowacce za ta zo ɓangare na za ta kwanta sai ta tafi. Girkin ki ya fara daga yau Kausar, za ki kwana biyu sai yar uwarki ta karɓa. Wani zafi Nafisa ta ji a ranta, ina laifin ma sai ta koma fat ɗinta sai a raba bayan duk kwalliyar da ta sha yau. Muryar Ahmad ta ji, ina fatan tsarin ya yi muku. Haba baby, yayi tsarin Allah ya bamu zaman lafiya. Na je na kwanta, bacci ya fara ɗauka ta sai ta ƙarasa ta yi hogin ɗinsa. Light ta ce good night baby na. Sister he da safe. Ko kallon su Kausar ba ta yi ba, ta wanki ta kwanta a kan gado. Ƙarasa aikin sa yayi sannan ya dube ta ya ce tashi mu je sama. Mai sauraro a nan za mu dasa aya sai wani shirin idan Allah ya kai rai.